to wato ka tuna wannan kiɗan nan da muka haɗa sai ma ba ma haɗa kiɗan ne kafin ma a samu sunan wakan wai ba so filin wai bayan aka gama kiɗan muka gama muka rasa wani jandara ke nan wannan to wai waye kiɗan ba su feeling mana kai ne ni ne kiɗan ai ita ce best waka na ai Nomiis mu bar duk wannan wakokin turancin nan a maniga from the Bogtown ka zo kawai mai wani abu tsari mu ce mata Hausa hip hop ko shi kenan mun aka yi baiti ko baitin da Hausa ce ko da turanci a dai dora hip hop da Hausa rap din kenan sai mu kira ta hip hop rap Hausa hip hop mu fita tsarin su a maniga from the Bogtown kuma daga nan shikenan aka fara aka promote bar tsarin su sun ka bar tsarin su yin English song sai ko kuma yin zalla rap din da Hausa kawai ta kurajen sai tarihi share sarkin baiti sai ya dora nasa shikenan fa ka fara fa aka ta promote din abu daga nan sai aka hada Ghetto Superstar sai Ghetto Superstar din zai fito da asalin menene ma hip hop din domin na san sample din kamar mun yi sample kiɗa na Dr. Dre to kaga sample din daga nan ko sai aka fara Hausa hip hop din kenan sai abubuwa sai daga baya da mutane suka ga abin ba zai kawo wuta ka gan kowa ma ya fara dan fitowa da